Allah mun yadda da Qur'ani, ya Allah mun yadda da sunnan manzon Allah. Ba za mu karyata aya ba, ba za mu karyata hadisi ba, Ubangiji ka shede mu sam'an wa ta'ata. Ya kuma mala dama an ce sai da kai saboda hankalin kai ta yi saboda haka ya dama an ce sai da kai dama an ce sai da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku karba kiran Allah ya ku bayi, wallahi wallahi summa wallahi lokaci bai da yawa abin da ya rage. Shekarunka bana 70 ka kirga ma kanka duk garin ku, shekara nawa a ga mutanen garin ku, nawa ya rage maka? Ko ba mutuwa ba tsuha na zuwa? Ka kirga ma kanka duk garin ku, shekara nawa a ga mutanen garin ku, nawa ya rage maka? Ko ba mutuwa ba tsuha na zuwa? Tun kuna iya gudu za ku cin matsan da ba ku iya gudu, tun kana cin abu mai daɗi za ka cimma lokacin da ba ka iya cin mai daɗi. Allahu akbar.